mahaifiya ta fi kowa tausayi ga ɗanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana siffanta rahama Allah sai siffanta ta da rahaman mahaifiya ga ɗanta. Annabi sallallahu alaihi ya ga wata mahaifiya ta ga ɗanta ta ɗauke shi ta rungume shi bayan ta rasa shi daga farko wurin yaƙi ta rungume shi, sai annabi ya ce masa sahabbai ne, kuna ganin wannan za ta jefa ɗanta cikin wuta? Suka ce tana da iko ka ta jefa shi? Suka ce a'a. Sai annabi sun sai ce to Allah ya rahama ga bayi ne akan ta ga ɗanta. Watan jiya da Allah annabi sallallahu alaihi zai ba mu misali rahama Allah sai ya ba mu da rahama uwa akan ɗanta. Sai annabi sallallahu alaihi ya nuna muna rahama Allah ga bayin shi ta fi rahama uwa akan ɗanta. Yadda aka san uwa tana rahama tana tausayin ɗanta, ta wahala da kai a cikin ciki, ka fito ta wahala da kai tana shayarwa, ta wahala da kai tana reno, ta ci kashinka, ta ci fitsarinka, to kai kuma lokacin da ba kashinta zaka ci ba fitsarinta zaka ci ba bacci za ta hana maka ba ɗaukar ta zaka yi a cikin ta ba, ladabi da biyayya ta yau da gobe sai ta yi maka wahala ka wa mahaifanka, wannan ba daidai bane. An Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki Allah ya fi so a cikin duniya, sai ce as-salatu li waqtiha, sallah lokacinta, sallah cikin lokacinta, kakka bari sai lokacin sallah ya wuce kayi, kakka bari sai an gama sallah ko ina a ganka kana sallah. Aikin da Allah ya fi so shine sallah cikin lokacinta. Qultu thumma ay, sai ce sannan wani aiki bayan shi, sai annabi ya ce birrul walidaini, kayi ma iyayenka biyayya ga iyaye, ladabi ga iyaye. Bancin sallah cikin lokaci babu aikin da Allah yake so ka makawa iyayenka ladabi. Idan ka wa iyayenka ladabi kai kanka kana jin daɗi, kai kanka kana jin nagarta, kai kanka kana jin ka sauke wani wajibi. Duk lokacin da iyayenka suke cikin farin ciki da jin daɗi, in ɗa nagari kake na kirki, kai ma za ka ji kana cikin farin ciki da jin daɗi. Kana iya sai da jin daɗinka, kana iya sai da wahalarka ka je domin jin daɗin mahaifanka. Domin me? Domin su ma mahaifa haka suke. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim, wata mata ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da 'ya'ya guda biyu. Nana Aisha ta ce ba mu da komi gidan sai da bino 3 na ɗauka na bata. Ta ba ɗanta ɗaya, ta ɗauki ɗaya za ta ci, sun canye nasu suka taro mata hannu, sai ta ɗauki nata ta raba biyu ta basu. Idan kana cin dabino ɗaya kullum ba za ka mutu ba, watan ka samu wani abu da sai dai a ce yunwa ta kama ka kara me, amma ba za ka mutu saboda yunwa ba za a ce yunwa ta kashe ka ba. Su ta basu wanda ya isa in kullum ɗaya suka samai su rayu, ita kuma bata samu komai ba, ta raba nata ta basu ƙari akan nasu, su ƙari ita bata samu komai ba. Nana Aisha ta yi mamaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ta bashi labari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kin yi mamaki daga aikin ta? Allah ya bata aljanna saboda wannan aikin da ta yi. Uwa ita ke hana kanta jin daɗi ta ɗauka ta ba ɗanta. Idan uwa tana shayar da mama aka ce cin kashin abu kaza mai ɗaci shi yake sa yaron ya samu nonon ƙwarai. Don ka samu nonon ƙwarai, ka samu nono mai daɗi mai nagarta, za ka ci wannan abin maras daɗi, za ta ci wannan abin maras galmi, za ta ci wannan abin mai wahalar ci, domin ita ta sadaukar da jin daɗinta domin ka samu jin daɗi. Idan ka ina kuka baka da lafiya, ita kanta ba za ta yi bacci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi misalin mu'minai kamar misalin jiki ɗaya ne. Idan wata gaba ba ta da lafiya, wata gaba sai ta ki bacci. In kana da ɗan kakkare, idon ka ba za su iya bacci ba. To yanzu uwarka ta koma kai ma in baka da lafiya bata san abin da ke ma ciwo ba, kana karami ita ma ba ta iya bacci saboda take tausayinka, yadda take son ka, yadda take kula da kai. Don haka me ya kamata ka yi? Ko babu aya ko ɗaya, ko babu hadisi ko ɗaya da ya ce ɗayawa iyayen ladabi, hankali yana nuna ya kamata ka yi musu ladabi da biyayya. Hankali yana nuna wanda ya kyautata ya cincinci a kyautata mai. Babu wanda ya kyautata ma a rayuwarka kamar mahaifanka. Su suka samar da kai, ta sanadiyar su Allah ya samar da kai. Wancan aiki ya saman ma, wancan makaranta ya saman ma, wancan gidan zama ya saman ma, wancan mata ya saman ma. Duk in ba a samar da kai ba za su saman maka wa'annan abubuwan ba. Don haka in zaka kyautata ma wani domin ya kyautata ma, ba wanda ya cincinci ka kyautata ma kamar mahaifiyarka. Don shi Muawiya bin Haida radiyallahu anhu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace mu ya Rasulullah, mana haqqun nasi bi husni sahabati, ya manzon Allah, wa yafi kowa cancanta in kyautata mai ta mu'amala? Izan kyautata ta mu'amala, wa yafi kowa cancanta da mahaifana, da masu gidana, da malamaina, da makwabtana, da kwastomomina,
da iyayen gidana da yarana da ƴaƴana wa yafi kowa cancanta in kyautata mai da matata da kowa da kowa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuka mahaifiyarka tafi cancanta annabi sallallahu alaihi wasallam sai Muawiya ya ce thumma man sannan wa bayan mahaifiyata sai annabi ya ce ummuka mahaifiyarka sai ya ce thumma man sannan wa kuma bancin mahaifiyata kala ummuka na uku annabi ya ce mahaifiyarka na hudu sai ya ce thumma abuka sannan mahaifinka sannan ya ce thumma adnaka sannan mafi kusancinka haka mahaifiyarka sannan mahaifinka sannan matarka da ƴaƴanka da ƙannanka da ƴan uwanka da makwabtanka yau wani ya juya akasi mutum ne wanda ake jin daɗin zama da shi a waje mutum ne wanda ake cewa mutumin kirki ne mutum ne mai ladabi da biyayya ga oga ne a ofis mutum ne mai ladabi da biyayya ga malami ne a makaranta mutum ne mai ladabi da biyayya ga mai gida ne na kasuwanci mutum ne mai kyautatawa ga kwastomomi ne don ya ja su mutum ne mai kyautatawa ga lecturori ne a university mutanen da yake mu'amala da su mata da maza da suke mu'amala da shi amma ya zo ga wajen mahaifiyatai da mahaifi ne yana musu mu'amala da kaswa da ƙarfi da kausasawa wannan kuskure ne wannan ba daidai bane biyayya ga iyaye yafi kowane irin bauta da kake tsammani in ka cire waɗannan shika-shikan na musulunci guda biyar wani mutum ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulallah ji'tu ubayi'uka alal hijrati wal jihad ya manzo Allah na zo ne in maka mubaya'a akan hijira ina so in yi hijira da jihadi fi sabilillah wata ka kaɗe ni wanda na yi hijira na taho inda kake in za a je jihadi in je jihadi kashewa ake jihadi bugewa ake rauni ake yi na ɗaukan ma kaina zan je a yi jihadi da ni sai annabi sai ya ce mai abawaika hayyun ahaduhuma ɗaya daga cikin iyayenka yana da rai qala bal kilahuma yace duk su biyu suna da rai ya rasulullah sai annabi sai ya ce to ka koma ka yi musu abokantaka ta kwarai aljanna kake nema yace aljanna tana can tare da su haka duk mai neman aljanna ya neme ta ta hanyar iyaye ne ya neme ta ta hanyar yi ma iyayen shi ladabi annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da hadisi ya inganta cikin sunan abi dawud yace nayi bacci sai ne mafarki ina cikin aljanna sai ni ji wani mai karatu na karatu ko da ni saurara sai ni ga Harisatu bin Nu'man ne sai ni ce zakal birru kana baran liwalidatihi libana baran li ummihi sai annabi sai ce sai ni ji karatu sai ni ko da ni diba sai ni ga Harisa bin Nu'man ne sai ni ji shike karatu cikin aljanna sai ni ce yi ma uwa ladabi kenan yi ma iyaye ladabi nagarta kenan ya kasance mai nagarta ga mahaifiyar shi wanda annabi sun ya ji shi cikin aljanna saboda me saboda yana wa mahaifiya ta ladabi yana wa mahaifiya ta biyayya yau ina muke ga iyayenmu wajen yi musu ladabi wajen yi musu biyayya wajen sauraren su yaro karami yana gaya ma mahaifa ne magana mahaifi ya faɗi shi ya faɗi mahaifiya ta faɗi shi ya faɗi in kace ya je yawa lecturer ne haka nan ba zai iya ba in kace ya je yawa HOD shi haka ba zai iya ba in kace ya je yawa mai gidan shi wajen aiki ba zai iya ba in kace ya je yawa gwamnan garin su ko sarki ba zai iya ba zai iya zuwa wajen gwamna ko sarki yana ladabi yana kauda kai in ya zo wajen mahaifa ne ya dinga gaya musu magana tsatsaye wannan kuskure ne wannan ba daidai bane wannan zahira ta yi ma iyaye rashin ladabi ta bayyana cikin mutane da yawa ta bayyana cikin yare da yawa iyaye har yanzu mahaifiya ba a rage tsawon ɗaukar ciki ba har yanzu tsawon ɗaukar ciki ba a rage shi daga wata 9 ba har yanzu wahalar ɗaukar ciki ba ta rage ba har yanzu lokacin shayar da mama bai rage ba har yanzu wahalar shayar da mama ba ta rage ba har yanzu yare ba su daina rashin lafiya ba suna ƙanana suna ba mahaifansu wahala har yanzu yare ba su daina kukan dare ba amma yanzu yare sun daina wa iyayensu ladabi sun daina wa iyayensu biyayya wannan kuskure ne wannan abu ne wanda yake sa duniya mutum ya faɗi lahira mutum ya faɗi yi ma iyaye ladabi yana ɗaya daga cikin dalilan da ke sa Allah ya gafarta maka zunubanka ina kai wanda ya yi zunubai da yawa wanda yana iya tashi da daddare ya roƙi Allah ya yi ta kuka ɗaya daga cikin hanyar da ake neman gafarar zunubai a tashi da daddare a yi ma Allah kuka a yi ta sallah wata hanya shine awa uwa ladabi awa mahaifiya ladabi Aba bin Rabah ɗalibin Abdullah bin Abbas yace wata muna zaman da Abdullah bin Abbas a Makka wajen Ka'aba sai wani mutum ya zo sai ya ce ya ibna ammi rasulillah ya kai dan baffan annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana Abdullah bin Abbas yace mata nin ne ma aure sai ta ki aure na tace ba ta sona sai wani ya zo aurenta sai ta yadda sai ta aure shi sai na je ni kuma na kashe ta saboda kishi ina so in tuba ya zan yi sai ce mahaifiyarka tana da rai
sai ya ce a'a, sai ce je ka ci gaba da istighfari, ka ci gaba da tuba. Bayan ya wuce sai Ata ya ce sai ni tambayi Abdullahi bin Abbas, ni ce me yasa ka tambaye shi mahaifiyar shi tana raye? Ya ce ban san wani aiki da Allah yake karkare zunubai da shi kamar wa mahaifiya biyayya ba. Haka ya ku da kuke da mahaifiya a raye, Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, turjumanul Qur'an, masani Qur'ani da fassara tai, wanda yana cikin wanda suka fi kowa ruwaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masani fiqh wanda annabi yawa addu'a Allahumma faqihu fid din, dan baffan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai san wani aiki da yake karkare Allah ke karkare zunubai da shi kamar yin biyayya ga mahaifiya ba. Haka ina mahaifiyan nan taka, mi take so a rayuwa, mi yafi faranta mata rai, mi yafi kyau, mi aka yi mata tafi jin daɗi, ka yi ƙoƙari ka dage ka yi mata.